Ƙofar duhu, labarin tsayin daka. A ƙauyen ƙofar kudu, inda rayuwa ke tafiya cikin sauƙi da kwanciyar hankali, dare ya fara sauka da sanyin iska mai daɗi. Farin wata babba na haskawa a sararin samaniya, yana cika ƙauyen da haske mai ɗumi. Yara suna ta wasa a gefen babban fili na ƙauyen, suna dariya da guje-guje. A gefe guda kuma tsofaffi sun zauna kusa da wata babbar bishiyar giginya, suna ba da tatsuniyoyi game da jarumai na baya waɗanda suka tsaya tsayin daka don kare al'ummarsu daga maƙiya. Tafiya cikin ƙauyen na nuna cewa kowa yana cikin yanayi mai kyau. Matan gida suna rufe kasuwarsu tare da tattara kayan abincin da suka saida, yayin da maza suka koma gidajensu bayan dogon yini a gonaki. Duk wannan yana nuna zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙauyen mai tsari da haɗin kai. Sai dai wannan kwanciyar hankali ba zai daɗe ba. A tsakiyar dare, yayin da ƙauyen ya yi tsit, aka fara jin busa daga nesa, busar da ke bayyana kamar ta fito daga wani wuri na mugunta. Ba da daɗewa ba, aka fara jin ƙarar sandunan da ke bugun ƙasa da ihu mai nisa, ihu wanda ya tsinkayi zuciyar duk wanda ya ji shi. Mutane daga gidajensu suka fara fitowa da rawar jiki, suna tambayar juna abin da ke faruwa. Me ke faruwa? Wata mata ta tambaya mijinta, wanda ya fito da sandar noma yana duban sararin dare. Ko 'yan fashi ne? Wani dattijo ya yi magana cikin tsoro. Tuni yara suka fara kuka, yayin da iyayensu suka tattara su a cikin ɗakuna. Gaba ɗaya ƙauyen ya shiga cikin wani yanayi na ruɗani da tsoro da rashin tabbas. Da ƙyar sarkin ƙauyen, wanda aka fi sani da sarkin ƙofa, ya tattara ƙarfin zuciyarsa ya kira taron gaggawa. Bayan 'yan mintuna, manyan maza na ƙauyen suka taru a harabar fadar sarkin ƙofa. Kowannensu yana sanye da tufafin da suka samu a gaggauce. Fuskar kowa cike take da damuwa da rahin sani. Sarki, wanda ya kasance dattijo mai hankali da kima, ya dubi taron da idanu masu nuna damuwa. Ya jama'a, ya mutane na, ya fara magana cikin muryar da ke ƙoƙarin kwantar da hankali. Abin da ke faruwa ba ƙaramin abu ba ne, amma kada mu bari tsoro ya rinjaye mu. Dole ne mu gano abin da ke tunkaro mu. Daga cikin taron, wani saurayi mai suna Ibrahim ya fito gaban jama'a. Ibrahim matashi ne mai ƙarfi, wanda aka sani da jajircewa da ƙwazon aiki a gonakin iyayensa. Ya dubi sarki tare da bayyana cewa ya kamata mu aika wasu daga cikinmu zuwa bakin ƙauyen domin ganin abin da ke tunkaro mu. Mutane suka yi shiru, suna tunanin wannan shawarar, kafin wani dattijo ya furta, amma idan waɗannan mutane masu hatsari ne, shi hakan ba zai kawo mana haɗari ba? Ibrahim ya amsa cikin ƙarfin zuciya, idan muka zauna muna jiran abin da ke zuwa ba tare da sanin ko menene ba, za mu kasance cikin ƙarin haɗari, amma idan muka sani, za mu iya shiryawa domin kare kanmu. Sarkin ƙofa ya amince da shawarar Ibrahim, ya ce, dole ne mu san abin da ke faruwa. Ibrahim, tafi tare da wasu samari biyu, kuma ku gano abin da ke tunkaro ƙauyenmu, amma ku tabbatar ba ku tayar da hankali ba. Ibrahim ya tafi tare da wasu matasa biyu, Sule da Bako. Dukkansu suna sanye da tufafin ƙauyensu. Kowanne yana riƙe da sanda don kare kansa idan buƙatar hakan ta taso. Suka nufi bakin ƙauyen cikin shiru, suna bin duhun dare yayin da suke ƙoƙarin gano inda busar da ƙarar ke fitowa. Yayin da suke matsowa kusa da bakin ƙauyen, suka hango wasu fitilu masu nisa suna motsi, tare da mutane da suka yi shirin wani abu mai kama da harin da za su kai. Mutanen sun yi nisa
kaɗan daga ƙauyen, amma alama ce mai nuna cewa suna tunkarar ƙofar duhu. Ibrahim ya duba abokansa cikin damuwa yana cewa, dole ne mu koma mu sanar da mutanenmu su shirya, wannan barazana ba ta da kyau. Ibrahim da abokansa suka koma ƙauyen da sauri, inda suka sanar da sarkin ƙofa da sauran mutanen abin da suka gani. Mutane suka fara firgita, wasu suna kukan tsoro, yayin da wasu suka fara tambayar abin da za su yi. Sarkin ƙofa ya ɗaga hannunsa sama domin yin shiru. Ya isa haka, wannan lokaci ne na haɗin kai ba na tsoro ba. Duk wanda yake cikin ƙauyen nan yana cikin wannan lamarin. Dole ne mu haɗa kai kuma mu tsare ƙauyenmu. Mutane suka fara ganin cewa dole ne su tsaya tsayin daka domin kare rayuwarsu da dukiyarsu. Ibrahim, wanda ya ji ƙarfin gwiwa daga goyon bayan sarki, ya fara tsara yadda za a shirya domin kare ƙauyen. A ƙauyen ƙofar duhu, bayan Ibrahim da tawagarsa sun dawo da labarin abin da suka gani, tsoro ya fara ratsa zuciyar kowa. Wasu suna tambayar kansu, shin mun shirya don fuskantar irin wannan babban rikici? Matan gida suna tattara yaransu, suna sake duban ƙofofin gidajensu don tabbatar da cewa sun rufe sosai. A gefe guda kuma, mazan ƙauyen suna taruwa a harabar fadar sarkin ƙofa domin yanke hukunci akan abin da za a yi. Tare da tsananin tsoro, mutane sun fara nuna ra'ayoyi daban-daban kan abin da ya kamata a yi. Wasu dattawa suna cewa mu gudu daga ƙauyen nan, wannan barazana tana da yawa fiye da ƙarfinmu. Kare rayukanmu shine abu mafi muhimmanci. Wasu kuma matasa suna cewa, me zai hana mu tsaya mu kare ƙauyenmu? Idan muka gudu yanzu, to ba za mu taɓa samun martabanmu ba. Tsakanin wannan rashin jituwa, sarkin ƙofa, wanda ke zaune a kan kujerarsa, ya ɗaga hannunsa don samun shiru. Jama'a, mutane na, ya fara da muryar da ke cikin kwanciyar hankali. Abin da ya kamata mu fahimta shine cewa wannan ƙauye ba mallakar mutum guda ba ne, shi ne ginshiƙin rayuwarmu. Idan muka gudu yanzu, ina za mu zauna? Ina zai kasance gidajenmu? Ibrahim, wanda ya kalli mutanen da ke nuna tsoro, ya yi ƙarfin halin miƙewa tsaye, ya yi magana cikin murya mai ƙarfi. Ya kamata mu tuna cewa wannan ƙauyen na kakanninmu ne. Su ma sun fuskanci irin wannan rikici a zamaninsu, amma ba su gudu ba. Sun tsaya tsayin daka, sun yi addu'a, kuma sun haɗa kai don kare abin da ya dace. Daga cikin wannan taron, wata tsohuwa mai suna Inna Hauwa ta ɗaga muryarta tana cewa, Ibrahim ya yi gaskiya. Mu tuna cewa ƙauyen nan shine tushen rayuwarmu. Ba za mu bar shi a hannun waɗanda ba su da tsoron Allah ba. Wannan magana ta sa mutane suka fara tunani. A hankali, tsoro ya fara raguwa, kuma mutane suka fara fahimtar cewa haɗin kai ne kawai zai iya cetonsu. Bayan tsayawa kan cewa za su kare ƙauyen, sarkin ƙofa ya ba da umarnin cewa kowa ya kawo duk wani abu da zai iya amfani da shi wajen kare kai. Sanduna, takubba, adduna da dai sauransu. Yana kallon mutane da natsuwa ya ce, mutane na, wannan ba lokaci ba ne na tsoro, amma lokaci ne na jarantaka. Ba mu da makamai masu yawa, amma muna da abin da ya fi ƙarfin makami, imani da haɗin kai. Matan gida sun fara haɗa ruwa da abinci don tallafawa mazan da za su tsaya don kare ƙauyen. Tsofaffi sun zauna tare suna karanta addu'o'i da neman taimakon Allah. A gefe guda, matasa kamar Ibrahim da Sule sun fara tsara yadda za su tsare ƙofar ƙauyen tare da waɗanda suka shirya don kare mutanensu. Wata bazawara mai suna Hauwa, wadda aka sani da jaruma ce a ƙauyen, ta jagoranci sauran mata wajen shirya kayan agaji don waɗanda za su ji rauni a lokacin wannan rikici.
Hauwa ta dubi matan da suka taru a kusa da ita, tana cewa idan mazanmu suna da ƙarfin zuciya don tsayawa su kare mu, to mu ma dole ne mu kasance a shirye don tallafa musu. A gefe guda Sule, wani ƙaramin matashi, ya miƙa kansa a matsayin mai aika saƙonni tsakanin yankuna daban-daban na ƙauyen. Duk da ƙarancin shekarunsa, Sule ya nuna ƙarfin hali mai girma, yana cewa ko da zan shiga haɗari na shirya don taimakawa ƙauyenmu. Yayin da dare yake ƙara zurfi, mutane suka taru kusa da manyan ƙofofin ƙauyen, suna kallon yadda fitilun maƙiyan ke kusantowa daga nesa. Ibrahim ya tsaya a gaba yana duba fitilar wata, yana jin rawar jiki a zuciyarsa, amma bai bari tsoro ya bayyana a fuskarsa ba. Ya juya ya duba mutanen ƙauyen, yana cewa wannan daren zai nuna mana cewa haɗin kai da addu'a suna da ƙarfi. Kada ku manta, muna kare mutuncinmu ne da rayuwarmu. Mutane suka fara wa juna addu'a, wasu suna haɗa hannu tare da yin magana cikin nutsuwa da ƙarfin zuciya. Mutanen ƙauyen ƙofar duhu yanzu sun yanke shawarar tsayawa don kare ƙauyensu, amma tsoro da rashin tabbaci sun ratsa zuciyar mutane da yawa. Duk da haka, Ibrahim, wanda ya zama abin dogaro ga matasa da ma dattawan ƙauyen, ya fara jagorantar shirye-shiryen kare ƙauyen daga barazanar da ke tunkarowa. A cikin wani taro da aka yi kusa da babban fili na ƙauyen, mutane suka sake bayyana damuwarsu. Ibrahim, wani dattijo, ya ce, mu fa talakawa ne, ba mu da makamai ko ƙarfi don fuskantar waɗannan maƙiyan. Me zai hana mu gudu kawai kafin su zo? Sai Ibrahim ya ɗaga muryarsa da ƙarfin zuciya, ba za mu iya gudu ba, domin inda za mu gudu, wa zai karɓe mu? Wannan ƙauyen shine tushenmu, inda muka tashi, kuma inda iyayenmu suka rayu. Idan muka bar shi yanzu, ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali ba. Wannan magana ta ba wasu ƙarfin gwiwa, amma har yanzu wasu sun nuna shakku. Sai sarkin ƙofa, wanda ya kasance yana sauraro cikin nutsuwa, ya yi magana da muryar da ke nuna tabbaci. Ibrahim yana da gaskiya, ƙarfinmu ba a makamai yake ba, amma yana cikin haɗin kanmu ne, yana cikin zukatanmu ne. Idan muka haɗa kai, ba wani abu da zai rinjaye mu. Yayin da dare yake ƙara yi, Ibrahim ya jagoranci mutane don shirya yadda za su kare ƙauyen. Ya tsara mutane zuwa ƙananan ƙungiyoyi masu ayyuka daban-daban. Ƙungiya ta farko, maza masu ƙarfi. An tura maza masu ƙarfi domin su tsaya a bakin ƙauyen tare da sanduna, adduna, takubba da sauran kayan aiki. Sun raba kansu zuwa rukunoni, inda kowane rukuni zai kula da wani sashe na ƙauyen. Matasa na biyu 'yan saƙo ne. Matasan ƙauyen kamar su Sule sun ɗauki matsayin masu bayar da saƙonni daga rukunin maza zuwa sarkin ƙofa, don tabbatar da cewa duk abin da ya faru a bakin ƙauyen zai kai ga shugabannin cikin lokaci. Sai kuma ƙungiya ta uku, mata masu taimako. Matan gida sun shirya kayan agaji kamar ruwan sha, abinci da ƙyalle don kula da waɗanda za su ji rauni a lokacin gumurzu. A wannan lokaci, Hauwa ta ƙara ƙarfafa wa matan da kalamai masu ratsa zuciya. Ku tuna cewa idan mazanmu suna tsaye don kare mu, to dole ne mu ma mu kasance masu taimako. Wannan daren zai nuna wa duniya cewa ƙauyen ƙofar duhu yana da ƙarfi. Sai kuma tsofaffi da malamai. Tsofaffin ƙauyen da malaman makaranta sun haɗu a tsakiyar ƙauyen don yin addu'a tare. Sun yi kira ga Allah don kare mutanen ƙofar duhu daga duk wata barazana. Ibrahim, duk da cewa matashi ne, ya nuna ƙarfin jagoranci wanda ya burge kowa. Lokacin da mutane suka fara nuna damuwa, ya tsaya tsayin daka yana ba su ƙwarin gwiwa. Kada ku bari tsoro ya rinjaye ku. Ku tuna cewa ƙauyenmu yana wakiltar al'adunmu, darajarmu da mutuncinmu ne. Idan muka haɗa kai, babu wani abu da zai iya rushe mu.
yayin da yake magana kowa ya fara jin ƙarfin gwiwa. Akwai wani lokaci da wata tsohuwa ta ƙaraso kusa da shi tana cewa, Ibrahim, Allah ya albarkace ka, Allah ya ƙara wa zuciyarka ƙarfi, ka zama kamar mahaifinka wanda ya kasance jarumi a zamaninsa. Yayin da dare ke zurfafa, mutane sun fara kallon fitilun da maƙiyan ke riƙe da su suna matsowa kusa da ƙofar ƙauyen. Yanayi ya tsit, kowa na jin bugun zuciyarsa cikin tsoro da fatan samun nasara. Duk da haka, Ibrahim ya tsaya tsayin daka a gaban sauran matasa, yana fuskantar maƙiyan ba tare da wani ɗaɗɗar ba. A wannan lokacin sarkin ƙofa ya kira Ibrahim zuwa gefe ya ce masa, ka tuna Ibrahim, jagoranci ba wai ya tsaya ne akan ƙarfin zuciya kaɗai ba, amma kuma ya kasance akan hikima da addu'a. Ka kasance mai hankali, mai taka tsantsan, kuma ka yi abin da ya dace. Daga baya mutane suka fara motsawa cikin tsarin da aka tsara. An tabbatar da cewa kowane rukuni yana shirye, yayin da malaman addini suka ci gaba da karanta addu'o'i domin samun nasara. Ibrahim ya sake duban kowa, yana jin cewa duk abin da ya kamata a yi sun riga sun yi, sauran kuma sun bari a hannun Allah. Ya juya ga matasan da ke kusa da shi yana cewa, ku tuna, ba yaƙi da maƙiya kawai muke ba, muna kare iyayenmu, yaranmu, ƙannenmu da al'adunmu ne. Wannan daren zai zama dare ne da za mu kafa tarihi, don haka ku tabbatar da cewa ba ku ja da baya ba. Matasan suka yi ihu tare da nuna goyon baya, suna shirye don tsayawa tsayin daka domin kare ƙauyensu. Yayin da fitilun maƙiyan nan suka kusanto ƙauyen ƙofar duhu, dare ya yi tsanani, mutane sun taru a bakin ƙofar ƙauyen, kowannensu yana riƙe da sanduna, takubba, adduna da sauran kayan yaƙi. Kowa na cikin wani yanayi na tsoro, amma a lokaci guda akwai ƙarfin zuciya daga kalaman Ibrahim da jagorancin sarkin ƙofa. Wannan daren ba kawai daren tsaro ba ne, amma daren da za a gwada ƙarfin haɗin kai ne, jarumtaka da imani. Bayan mintuna kaɗan, maƙiyan suka iso bakin ƙofar ƙauyen, suna riƙe da fitilu da sanduna, kuma wasu daga cikinsu suna da ƙananan makamai. Fuskarsu ta nuna rashin tausayi, muryarsu kuwa tana cike da tsoro. Mutanen ƙauyen sun tsaya cikin shirin tsaro, amma zuciyarsu tana bugawa cikin tsananin firgici. Ibrahim ya tsaya a gaban matasan ƙauyen, yana kallon maƙiyan ƙeƙe da ƙeƙe ba tare da nuna tsoro ba. Ya ɗaga sandarsa sama yana cewa, idan kuna tunanin za ku ci wannan ƙauyen, to ku sani ba za mu taɓa bari ba. Wannan ƙauye shi ne tushenmu, kuma muna nan domin kare shi. Wannan magana ta ba wa mutanen ƙauyen ƙarfin zuciya, kuma suka yi ihu tare da nuna shirin kare kansu. Maƙiyan sun fara matsowa kusa da ƙofar ƙauyen, suna shirya kansu don kai hari. Ibrahim ya ba da umarni ga rukunin farko na mutanen ƙauyen duhu su tsaya su kare ƙofar, yayin da sauran suka kasance a baya don tallafi. Faɗa ya fara da wani ƙara mai ƙarfi daga ɓangaren maƙiyan, amma mutanen ƙauyen sun yi tsayin daka. Ibrahim da Sule tare da wasu matasa suka jagoranci kare ƙofar ƙauyen da jaruntaka. Duk da cewa maƙiyan sun fi su ƙarfin makamai, haɗin kan mutanen ƙauyen ya ba su damar daƙile harin farko. Amma ba tare da asara ba. A lokacin faɗan, wani matashi daga cikin mutanen ƙauyen wanda ake kira Baƙo ya yi babban kuskure da ya jawo rauni a kansa yayin da yake ƙoƙarin kare Ibrahim daga wani maƙiyi da ya kusanto. Baƙo ya faɗi ƙasa tare da rauni mai tsanani, amma kafin ya faɗi sai ya ce wa Ibrahim, ka tsaya Ibrahim, ka tsaya Ibrahim, kar ka bari wannan ƙauye ya faɗi.
Ibrahim ya tsaya yana kallon baƙo da hawaye a idanunsa, amma sai ya ɗaga kansa da ƙarfin zuciya yana cewa, baƙo, ba za mu taɓa bari ƙauyen mai faɗi ba, ka kasance jarumi. Bayan asarar da suka fara sha, maƙiyan sun yi tunanin za su nasara, amma sai suka fahimci cewa mutanen ƙauyen suna da ƙarfin haɗin kai da jarumtaka da ba su yi tsammani ba. Mutanen ƙauyen sun ci gaba da fafatawa tare da addu'a daga tsofaffi da sauran al'umma. Hauwa da matan ƙauyen suna tallafawa waɗanda suka ji rauni, suna ba su ruwan sha da magunguna da suka samu. Sule, da ƙarancin shekarunsa, ya kasance cikin masu tsaya tsayin daka, yana aika saƙonni tsakanin rukunan mutanen ƙauyen da sarkin ƙofa, yana cewa, ba za mu bari waɗannan maƙiyan su rinjaye mu ba, mu ne ƙauyen ƙofar duhu, kuma wannan ƙauyen ba zai faɗi ba, ƙauyenmu ne, asalinmu ne. Bayan tsawon lokaci na gumurzu, mutanen ƙauyen sun fara samun nasara, sun yi amfani da dabaru da haɗin kai don mamayar maƙiyan. Ibrahim ya jagoranci tawagarsu kai wani hari mai zafi wanda ya tilasta wa maƙiyan suka fara ja da baya. A ƙarshe, maƙiyan sun yi ƙoƙarin tserewa, suna jin cewa ba za su iya yin galaba akan waɗannan mutanen ba. Duk da nasarar da suka samu, mutanen ƙauyen sun yi asarar wasu daga cikin mutanensu. A lokacin da maƙiyan suka tsere, mutane suka fara tattaruwa don taimakawa waɗanda suka ji rauni. Sarkin ƙofa ya tsaya a tsakiya, yana kallon mutanen da suka nuna jaruntaka mai ban mamaki, yana cewa, wannan daren ya nuna mana cewa haɗin kai da jaruntaka suna da ƙarfi fiye da makami. Mun yi asara, amma kuma mun yi nasara. Ibrahim, wanda ya kasance jarumi a cikin wannan rikici, ya zauna kusa da baƙo wanda ya samu rauni mai tsanani. Baƙo ya dubi Ibrahim da murmushi, yana cewa, na san cewa ƙauyenmu zai tsira saboda jaruntaka da haɗin kai. Na yi alfahari da kasancewa ni ɗan wannan ƙauyen ne. Bayan dare mai cike da tsoro, jaruntaka da sadaukarwa, safiya ta yi a ƙauyen ƙofar duhu. Rana ta fara fitowa daga gabas, tana ba ƙauyen wani yanayi na nasara. Duk da cewa mutanen ƙauyen sun samu nasara kan maƙiyan da suka yunƙurin mamayarsu, yanayin safiyar yana cike da haɗuwar farin ciki da baƙin ciki. Da safe, mutanen ƙauyen suka fara taruwa a tsakiyar babban filin ƙauyen, inda aka tattara duk wanda aka ji wa rauni don ba su taimako. Hauwa, tare da sauran matan ƙauyen, ta jagoranci tallafin gaggawa, tana wanke raunukan wasu daga cikin mazan, tare da kwantar musu da hankali da kalamai masu ƙarfafawa. Kwan tsaya tsayin daka don kare mu, ta ce wa wani matashi da aka yi wa rauni a ƙafarsa. Allah ya saka muku da alheri, ƙauyenmu yana nan saboda jaruntakarku. A gefe guda, sarkin ƙofa yana duba duk ɓangarorin ƙauyen tare da dattawa, yana tabbatar da cewa babu wata ɓarna mai girma da za ta hana su sake farfadowa. Kafin mutane su fara komai, sarkin ƙofa ya kira wani taro mai mahimmanci a tsakiyar ƙauyen don girmama waɗanda suka sadaukar da kansu don kare ƙauyen. Mutanen ƙauyen suka yi shiru yayin da sarki ya kalli taron, idanunsa cike da damuwa amma muryarsa cike da ƙwarin gwiwa. Ya jama'a, mutane na, ya fara, muna nan ne a yau saboda haɗin kai da jarantaka, amma wannan nasara ba ta zo ba tare da sadaukarwa ba. Mun rasa wasu daga cikin jarumanmu, kuma dole ne mu girmama su tare da musu addu'a. Daga nan ne malamai suka jagoranci sauran jama'a wajen yi wa waɗanda suka rasa rayukansu addu'o'in samun rahama. Daga cikin waɗanda aka girmama sun haɗa da baƙo, matashin da ya sadaukar da kansa domin kare Ibrahim da sauran mutanen ƙauyen. Bayan taron girmamawa, Ibrahim ya tsaya tare da wasu daga cikin matasan ƙauyen, yana tattauna darasin da suka koya daga wannan daren. Mun fahimci cewa ƙarfinmu yana cikin haɗin kai ba makamai ba. Ya ce, duk da cewa maƙiyanmu sun fi mu ƙarfin makami, mun yi nasara saboda mun kasance
zuciya ɗaya, tunani ɗaya. Sule, matashin da ya hidima a matsayin mai aika saƙonni, ya ce, na ji tsoro a farkon dare, amma daga baya na gane cewa tsayuwa tare da mutane da kake ƙauna na iya ba ƙarfin zuciya da baka taɓa tsammani ba. Sarkin Kofa, bayan ya gama tattaunawa da dattawa, ya sanar da wani tsari na kare ƙauyen nan gaba. Sun yanke shawarar gina sabon shingen kariya a kusa da ƙauyen, tare da kafa tsarin haɗin kai na tsaro wanda zai tabbatar da cewa ba za su sake kasancewa cikin rashin shiri ba. Wannan rikici ya koya mana cewa ba za mu iya dogara ga tsoro ko fatan alkhairi kawai ba. Ya ce, dole ne mu shirya don kare kanmu yayin da muke ci gaba da neman taimakon Allah. Mutanen ƙauyen sun yi farin ciki da wannan shawara, kuma kowa ya yarda cewa haɗin kai ne zai ci gaba da zama ginshiƙin rayuwarsu. Bayan kwanaki, ƙauyen ya fara farfadowa daga rikicin da ya same shi. An sake gina wuraren da aka lalata, kuma al'umma ta fara aiki don tabbatar da cewa kowa ya samu tallafi da kulawa. Ibrahim ya zama abin koyi ga matasa, yayin da Hauwa ta zama alama ta ƙarfin mata a cikin al'umma. A cikin taron wata yamma, wasu yara suka tambaye Ibrahim, yaya muka yi nasara duk da cewa ba mu da makamai kamar su? Ibrahim ya murmushi, sannan ya ce, mun yi nasara ne saboda mun kasance ɗaya, mun nuna cewa idan mutane sun haɗa kai, babu wani abu da zai iya raba su. Yayin da kwanaki suka wuce, tsofaffi a ƙauyen sun fara bawa yara da matasa labarin abin da ya faru a wannan dare. Wata rana, inna Hauwa ta zauna kusa da wasu yara a ƙarƙashin bishiyar kuka, ta nemi su bayani. A wannan dare mun gane cewa haɗin kai ne ginshiƙin samun nasara. Ibrahim da sauran jarumai sun tsaya tsayin daka, ba don su kaɗai ba, amma don kare mu baki ɗaya. Yaran sun kalli Hauwa da mamaki. Ɗaya daga cikinsu yana tambaya, amma inna, me yasa maƙiyan suka yi tunanin za su iya cin ƙauyenmu? Hauwa ta yi murmushi, tare da cewa, saboda suna tunanin ba mu da ƙarfin kare kanmu, amma sun manta cewa haɗin kai da addu'a sun fi kowane makami ƙarfi. A cikin wata tattaunawa a wannan dare, shi ma Sule ya dubi yaran da ke sauraron labarin, ya ce, ku tuna, wannan ƙauyen ya tsaya tsayin daka saboda kowa ya haɗa kai. Idan kuna so ku zama jarumai, ku kasance masu haɗin kai, kuma ku kasance masu gaskiya. Ƙarshen wannan labarin kenan. Kar ku manta da yin subscribe, like da share domin samun ƙarin labarai masu daraja daga Kogin Hikaya. Muna fatan kun ji daɗin wannan labari. Ku yi sharhi, wato comment,